Rin tashi in je wannan wajen mai turin nan naji an ce sababbin fina-finai sun fito ne sun fi daɗin kalla. Ku ringa saka min ido, yan sa ido, ku ringa sa ido. Magulmata gishirin zaman duniya. Kana da, ina da. Allah da yanzu hutu ne? Wallahi an zo hutu ne. Ina cikin amfani da waya na ma ta dauke zan ta mika da shafi. Oke, gaskiya ne nono ne a rawar lafiya. Ganni ina dariya, baka so ka ganni cikin koshin lafiya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kana ta ji ana sallama. Yawwa, oga na ji an ce ka kawo sababbin fina-finai masu kyau da Allah ya tura musu gaba ɗayan su. Yawwa, tura mu. Gida wai dan Allah yanzu ba gama ba lokaci ba ja yake tun ɗazu nake nan magana kake haka. Allah ya mutu dan jira Allah zinna zan ba shi zinna. Ba gida jira mu muke dan Allah. Ya ku yanzu nan zan ba shi. Ka ga malam wai da Allah tun da ka ga ko mu wata. Sai dai cikin ku da ba wanda ba riga ba. Ba wanda ba riga ba a cikin ba wanda ba riga ba to dan Allah ya yi dole sai an sallame Wai ka samu wannan sarkin yaƙi ya tafi. Mai gida, ina so ka zama shaida. Ana taba mun kunya na duk wanda mun san iya fura uba da shi ta ba wani abu bane ba a wajen nan. Abin da yana kona mun ne. Wai ya za a dinga taba mun kunya. Assalamu alaikum. Wa bisa. Dan Muhammad Rasulullahi. Yeah! Yeah! Yeah!